بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلي وسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين يوم مسك الله أفريقيا TV3 أدعو لك يا فالنور يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بركم من النوتي بركم من الساقة سادوا أسكن شرنا نقوم تعالى البركة والتربية تدري جاري شرنا مكتتنا كم متاكيد حنيو لي كما تقول من تربية تدعي تربية إن تجيء تربية إرتها الدين مسلمشي a cikin wannan shirma ta tawa da babban malamin wato Sheikh Ibrahim Daurawa malami kuma sani aka kan zamantakewa da kuma tarbiyya wannan sake muku warwa shi shirin tarbiyyar ta gari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Mana abacin da ya gabata muna tattaunawa ne akan matsaloli kuma wasu halaye da yara masu tashin balaga suke sifantuwa da shi ko ɗansu daga cikin suke sifantuwa da shi mai magana a mashi da ya gabata akan abin da shafi ƙarya. Yau insha Allah mana za mu taɓa abin da ya shafi sata a cikin manyan matsaloli da akan same shi duk da mai maganar shi a baya na yara satan yara a wannan matakin ma na wanda suke balaga shi ma ana samun shi kwarai da gaske wanda daga nan idan mutum ya zarce ko ya ga Allah sai ya zama gasar ruwan barawa Allah ya tsare mu wala me ke kawo sata a wannan marhala na rayuwa. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wato bayanin da muka yi akan ƙarya a darasinmu na baya yana da alaƙa da satar don mafi yawa idan yaro ya ɗora rayuwarsa akan ƙarya yana son ya cike wasu gurabe ko ya cike wasu damammaki da bai samu ba to yana da cikin abin da yake sa yake yin sata tun daga cikin gida. Wataƙila ya ga wani yaro a kularsa akwai kaza tasa kuma awara aka samar ko ya ga an kawo wani yaro a mota shi an kawo shi a keke ko a babur ɗin mahaifinsa ko a ƙasa ma ya zo ko ma babur ya hawo ko mota ya hawo ya zo makaranta. Irin wannan bambancin sai yaro shi ma ya dinga tunanin kwaikwayon irin watan ba kuma ya tunanin yadda ƙarfin iyayensa da gidansu yake haka yarinya ita ma ta kan sa kanta irin wannan ko kuma yaro ya zama yana da kwaɗayi ya ci wasu abubuwa ko ya sai wasu abubuwa ko ya ga wasu abubuwa ana amfani da su a waje ya yi tunanin sai ya samu irin wannan to daga nan ne za ka ga ya fara ɗaukan kuɗaɗen iyaye. Shi sa in yaro ya ɗauki wa mahaifi ko mahaifiya abu in aka gano ya ɗauka kiransa za a yi a ji me dalilin da ya sa ya ɗauka ko me da kuɗin. Wani za ka ga da alewa cingan wani zuwa zai ya hau mota ko babur ko waye wani zuwa zai sai waya wani zuwa zai ya rabawa ma abokansa wani zai ya yi kaza duk dai akwai dalilan da yara yake sa suke ɗaukan kuɗaɗen iyaye ko kuma su fara to daga nan ne idan ba a yi wa tufka hanci ba sai ka ga abin ya bi su har waje to kaga sai ka ji an ce ai ɗansa ya ɗauki kaya daga nan sai ka ga kuma ɗauke-ɗauken nan shi yake yin faɗi fa ya koma fa masu kwacen waya da shi ne fa yake tafiya kidnapping fa shi yake tafiya kuma fashi da makami. Akwai wani yaro da na shina wanda wato a unguwarmu yake lokacin muna matasa shi kuma yana yaro gata ne iyayensa suka yi masa komai sai su dinga bashi kuɗi ko a cikin yara ka ga sa'anninsa shine za ka gan shi ya bambanta rigarsa ta bambanta komai nasa a unguwar talaka ake amma komai nasa sai an masa abin da zai bambanta shi da sauran ko uniform aka ce a yi fari to shi nasa farin sai an nemi fari mai tsada an masa in takalmi aka ce a siya canvas sai an nemi nasa canvas din ne fari irin wanda ake sa amma nasa kuma kudinsa daban komai iyansa suka dinga masa to ana cikin wannan ziga yaro cikin wannan gatan sai Allah ya mahaifar rasuwa aka zo wasu suka cinye gado wani abin aka samu aka zo aka raba aka ba yara suka cinye haƙinsu daga nan yaro sai ya fara ɗauke-ɗauke a unguwa yau a kamo shi a ji kunya uwar a sake shi gobe a kan abubuwan da fara yi suka fara zama manya ƙarshe dai wannan yaron sai da ya zama ɗan fashi da makami ya shiga cikin group na 'yan fashi da makami sun taɓa zuwa gidan wani mai arziki a garin nan shekarun da ɗan yawa suka je suka yi fashi da makami kuma suka afkawa matarsa a nan aka kashe shi da aka tashi harba 'yan fashi da makami har da wannan yaron aka harbi
ɗan mai arziki ne amma ya tsamu kansa a cikin 'yan fashi da makamin da aka alkali yanke hukunci a ji a kashe su. So da sun je sun haura gidan wani suka sadu da matar suka ɗauka kuɗi kuma suka kashe shi. So da aka je aka kama su, mu ma sai a talabijin muka gan shi a cikin sikirin ana nuna fashi da makami, sai ga wannan yaron. To duka mu waɗanda muka taso a unguwar duk mun shiga cewa shagwaba ce da gata da kuma jiyar da shi daɗin ya ƙare, shi ko ba zai iya dawowa ba, yau ya riga ya saba. So da aka daga nan ya fara ɗauke a ɗauke kaza, a ɗauke kayan shanya, a ɗauke dutsen guga, a ce an ɗauke tukunya a wani gida. Suka shiga guruf ɗin irin waɗannan sace-sacen, sace akuya wancan gidan, su sace abin nan. Haka fara shiga soro, ana cire mita, lokacin ana irin mitan nan me wacce ake danna din nan, wata irin ta daɗin nan. To a waɗannan abubuwan daga nan aka fara. Wannan yaron ko da yaushe na kan ba da misali da shi akan waɗanda suke nuna 'ya'yansu gata za'idi, wato gatan da ya wuce gona da iri, ba a san kuma me zai faru a gaba ba. Ƙara ka sa yaro yadda Allah ta fara wala zina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu, ka sa yaro rayuwa a tsaka-tsaki. Shi yasa ce as'alukal qasada fil gina wal faqr, ko as'alukal qasada fil gina wal faqr. Allah ana son ka tsakaita ni, ka talauta ni, ka kuma ka yi min arzikin da zai zama mai ɗaukan hankali, ka bani wadatar da za ta ishe ni, ka bani talaka, ka kuma ka yi min sama da yawa. To akwai waɗanda suke gina 'ya'yansu akan wannan, maza da mata. Wata yarin suka ga ta ki auruwa, so da an mata gata yanzu babu gatan, ita kuma ta kai kanta wani aji, kuma yanzu iyayenta da suka kai ta wannan ajin ba sa nan ko ba halin, ko kuma ta auri wani wanda bai kai ajin wannan ba, ta zo ta ɗora masa nauyin da ba zai iya ba, kuma ya kasa riƙe ta, ya koro ta, ko ta kasa zama ta fito. To duk kaga waɗannan wato yana cin abin da yake ka rayuwar sata daga ƙanana. Wataran kuma ƙwauro na iyaye, ɗan abin da ake ba yara ɗin nan na makaranta, ko a siya musu abin makaranta, wani yana da halin da zai wannan baya yi. Yara kullum suna ga ana ciye-ciye a waje, ana kashe-kashen kuɗi a waje, su ba su da shi, ana 'yan musu. To hisa da sun ga kuɗin da zai ishe su sai wannan abin sai su fara ɗauka. Kaga wataran gata ne yake yawa, wataran kuma takura ce take yawa, wataran kuma sakaci wajen aje kuɗin a inda bai kamata ba. Yanzu Abdullahi dan Umar yake cewa idan na ba wa yaro na su soya min nama, sai na kirga tsoka nawa ne don koya musu tarbiyyar riƙon amana. Sai na ce kai tsaya, kaga tsoka 10 na baka, to in ka soyo ka kamun tsoka 10, saboda akwai masa dabt na kiyaye abu, yadda aka baka ka kawo shi. To za ka ga suna zubar da kuɗi barje ko ina, kuɗi ba a sa su a inda a killace su. So da yaro yana ganin ya san waɗannan kashe su ake a waje, waɗannan in ka ɗauke su duk buƙatar ka za ta iya biya, wannan in ka ɗauke su ka je ka bada kaza zai maka kaza. Yawwa ka gani, saboda an ba abu barjak. Wasu da kamar wadata ne, ko mana canji a watsa can a watsa can a watsa can. To yaro ya ga ya fara ɗauka ba a gane ba, kuma iyayen sai su daɗe ba su gane ba, sai abu yayi nisa, daga ba sai su gano cewa yaron su yana ɗauke. Yanzu wata da aka taɓa mata abin kunya, ta yi baƙi, ɗaya daga cikin yara ya ɗauke wata baƙuwar takalmi. Baƙuwa ta fito, aka nemi takalmin ta sama da ƙasa aka rasa, dan ta ya ɗauke. Ba irin kukan da ba ta yi ba, aka ta nema yaron nan ba a gan shi ba, kuma aka tabbatar wane ne ya ɗauka. Sannan a bar shi, ai yara ta ce a'a. Ta kaga an yi abin kunya. Irin waɗannan abubuwa suna cikin abin da suke shajja a yara, gata mai yawa, takura mai yawa, da kuma barbaza kuɗi a ko'ina ba tare da an killace su, an rufe su inda yaro ba ma zai gansu ba. Mana akwai sata na ciwo wanda wasu ke ambata misali cewa wannan ciwon sata. Lalle na ji wani masanin halayya ɗan adam yana cewa ana samun wannan ɗabi'ar ta ciwon sata, wanda kawai mutum ɗabi'arsa ce kawai shi dole sai ya yi sata, inda ya ga abu sai ya ɗauka, duk komai ya gani sai ya ɗauka, in ya shiga supermarket sai ya ɗauka, duk abin da ya gani kawai sai ya ɗauka.
to wannan ana samun wannan. To amma dai ko ciwon ne ba sai a warkar da shi, ka gani yauwa. Kuma in aka duba aka ga dalilan da yasa yaro yake sata a cikin dalilan da muka faɗa ko yake ɗauke-ɗauke, to kaga ta nan za a gane inda ya fi karkata da kuma abin da yake yi da abin da ya ɗauka ɗin. To ta nan za a zauna a lissafa masa, za a gaya masa da sauransu. In ma wani aiki ya ce to ai kai yanzu mai kwanka dinga ɗaukan abu mutane, me yasa kai ba za ka yi sana'a ba, kai ma kai kuɗi kai naka. Yaushe kake zuwa makaranta, an ka dawo ga wajen sana'a can ka dinga, har ya dinga yin aiki ana bashi fiye da yadda ake ba kowa, da ya zama dai yana da wani aiki ko yana da wata sana'a. amma wani lokaci yara sukan yi sata saboda su burge abokansu, kamar yadda wani lokaci abokai sukan zuga yaro yi kaza ko da ki wani a zuga wani ya faɗa da wani, kamar lokaci yara ma suka akan zuga juna a je a yi faɗa, ya zama to kamar wani nau'i ne na burgewa, a yi wani ma ya ɗauko kaza a gidansu, wani ya ɗauko kaza. Akwai wannan, na taɓa samun wani ya kamun wannan matsalar, ya ce a makaranta ne na boarding, 'ya'yansa suka haɗu da wasu 'ya'yan masu kuɗi irin, ka san akwai makarantu kamar yadda muka yi wanda ba ma wanda zai iya shiga sai dan mai arziki, daga jin ma school fees din da yadda aka gina makarantar, ka san ɗanka ba zai iya karatu a gurin ba. So da haka duk wanda ya kawo ɗansa gurin nan mai arziki ne. To sai aka yi wannan cunkoson 'ya'yan masu arziki zalla. To in an zo ana hira a hostel, wani sai ga ya fito da dala dimi guda. Kai nan kana ga ka abin nan, mai gadin ma su siye shi, mai kula da su a hostel ɗin ma su siye shi. To kowa ya ga dala. Su da haka sai a buɗe musu makaranta su dinga fita suna harkokin su je su dawo, kamar yadda ake wasu lokuta a kurkuku ma ya buɗe maka ka fita ka je ka dawo, ko a buɗe maka ka je ka kana da kuɗi to kan kansa za ka dawo, ya buɗe maka je ka ko a kawo kai kana ga yaro a kulle yake. Yanzu akwai wanda ya taɓa ce min yaron sa ya kangare, sai aka ce masa akwai wani gida da ake yin rehabilitation din yara, ake rehabilitating din su, ake gyara tarbiyyar su da wayewa, sai je kai yaran, sai suka zo bayan ya tafi suka ce kai zo me kake sha, ya faɗi kala kwaya, su ce to nan ma za ka sha, abinda muke so ka ba mu haɗin kai, iyayenka an sun zo su ɗauka ka gyaro, ka ajiye mu koya za mu ko wanda zai koya maka sallah da sallama, in sun zo a tam ɗin farko ka je ka durkusa ka gaishe su, kai musu sallama, assalamu alaikum ya abati, ha gane nan ko me kake so, in mace kake so ma za mu dinga kama, in kala kwayar da kake so za mu dinga kama. So da haka nan yaro, iyaye kwana biyu suka je suka ga yaro ya zo ya gaishe su, baba alhamdulillah masha Allah, yaro ya gyaro, yaro ƙara taɓarɓarewa yi, yanzu muna bincike ka koya masa, ya gaishe su, ya musu tarbiyya, ya musu ladabi da insha Allah ai ba komai yanzu wallahi, suka ce za su bada kuɗi ma mu dinga baka, in suka bada kuɗi sai mu baka rabi, ka ji ka harkokinka. Suna ta murna yaro shekara biyu a guri, ana ta murna yaro ya gyaru, ashe yaro ƙara taɓarɓarewa yi, amma kuma yanzu in ya ga iyaye sai ya musu ladabi ya kwanta, amma ko ba abin da ba ya yi, har sai da ya kasance wannan mutanen har in yana buƙatar mace sai su kama masa mace, ko su buɗe shi ya je har kasa ya dawo. Yanzu yana samun abin da yake sha ɗin ma a ɗaki, ko kaɗan za ka sha kuma ka dinga motsa jiki yadda ba zai maka tasiri ba. To kaga idan aka samu taɓarɓararru haka yanzu duk da haka aka taɓarɓarantar da harkar, in an kana da arziki yanzu komai ba za a kawo maka na gaskiya ba. Yanzu suka ce mu an buɗe wata makaranta ana haddace Ƙur'ani a wata biyu, yara aka dinga ɗiba yayi masu kuɗi ana kawo a wata biyu, za a Ƙur'ani fa izu 60 ma za a haddace a wata biyu. Ba a ce musu za a gama chemistry, biology da physics a wata biyu ba, amma sun yadda za a gama Ƙur'ani a wata biyu, amma ba su yadda dan su zai zama likita a wata biyu ba, amma zai zama malami a wata biyu. Irin waɗannan abubuwa suna nan, wato na gaggawa da son abubuwa na burgewa, da kuma to shi yake sa yara su shiga cikin irin waɗanda ka faɗa cewa akwai abokai
mutum ya yi abota da 'ya'yan masu wadata masu arziki masu samu, shi iyayensa ba haka suke ba, to sai ya she kokari sai ya daga kansa ya kai nan, tunda ba kuɗi bari ya dinga ɗaukar na uban. Ko kuma uban ya takura yana da halin kuma an ce ya ci ya yalwata iyalansa ya yalwata musu, sai yara su samu kofa su dinga ɗiban na uwa ko na uba. To kuma yaro in yana ɗiban na gida ai daga nan ne zai fara ɗiban na waje. Akwai wanda ya taɓa zuwa ya same ni ya ce min malai ce saboda 'ya'yana yanzu bindiga na siya, to wallahi jira suke kawai na mutu su zo su kwashi kuɗi, to tunda na ƙi mutuwa gani da ciwo na ƙi mutuwa shine suke so zo su halaka ni. Ya ce bindiga nake haɗa da daddare ne addu'o'i na ne sallata sai haɗa bindiga ta ko za su shigo mu. Ce 'ya'yana ne amma ba zan taɓa yadda mu keɓanta da ni da su ba, daga ni sai su ba zai yi ba. To kaga lokacin da aka wayi gari ka tara dukiyar da 'ya'yanka suke jiran mutuwarka kawai, ko kuma ma ka ƙi mutuwan suke son su keɓance da kai su shaƙe ka su kashe ka saboda kawai kuɗi. Ya ce ya ba su kuɗin amma a banza. To kaga irin wannan duk irin wani abin sai kaga an yi sakaci ne wani garin, ko ba sakaci kai ba, jarabawa ce ka ɗauki ɗanka ya ji ya shiga cikin waɗanda suke sun fi ƙarfinsa a tunani a lissafi a waye da sauransu. Yanzu akwai yaron da yake da nafin ɗin kansa fa, kuma ɗan secondary school. Wasu kallon kada ku nisa da fatalar da ku za mu je lokacin da ku kasance.